babban al'amari shine mutum ya roki Allah ya nuna maka, kamar yadda salaf magabata suna tarban watan Ramadana ne farko ta hanyar addu'a da roƙon Allah ya nuna musu shi, domin wannan ba ƙaramin abu bane. Karka ga cewar ai lafiya ta kalau, me zai hana ni ganin Ramadan? Kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Kasan wannan watan na Ramadan da yake tafe, wato kamar misalin ka share gona ne, kana jiran ayi ruwa saboda ka je zuwa aiki. Yasa wani malami yake cewa أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد فأد حقوقه قولا وفعلا وزادك فاتخذه للمعاد فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. رمضان قايلا زوا مزرعة العباد، واتو كما كتشي قونا تبايي inda za a je a yi shuka a nome domin ranar girbi kuma a girbi abin da aka shuka. Ramadani yana nan tafe litatahiril qulubi min alfasad, saboda bayi na kirki su jajirce wajen aikata ayyukan alkhairi don su samu tsarkaka daga ɗabi'u irin na ɓarna. Shi ce to a matsayinka na mumini, in ka ji duk nasihohi da kuma taujihat kin da malam yayi akan yaya zaka yi ka tinkari watan Ramadan kuma ka rayu a cikin sa, to kai kokari fa addi huquqahu qawlan wa fi'lan. Ramadan zai zo kuma ko ka azumce shi ko karka azumta, kai kokarin ka dace ko karka yin, zai zo kuma tafiyar shi zai yi. Kai kokari ka kiyaye haƙoƙin Ramadan qawlan wa fi'lan, cikin maganganu da kuma ayyukan da ya kamata kai. Sannan wazaduka fastakhidhu lil ma'adi, duk abin da zaka yi na ayyukan alkhairi ka sani guzuri ne da zaka tara ma kanka, wanda kuma zaka riƙa dan ya amfane ka ranan sakamako, ita ce ranar kiyama. Shi ma ne ga wata magana muhimmiya a gaba, wanda duk mutumin da ya taba zama a ƙauye ya san al'adan noma, ya san wannan maganar tana da muhimmanci. Kai ko a bakin kofar gidanka ka shuka itace wanda kake so wannan itacen ya girma wata rana ya baka ƴaƴa da inuwa mai kyau, to yana buƙatar shayarwa. To haka ne shi ma aikin ibada in ka yi shi